Albishirinku jama'a, sunana Adam Izango. Ina masu buƙatar ƙananan kaya, takalma da tabarau na yara da manya, maza da mata. Za ku iya tuntuɓar mu a Akwai Swag Boutique domin mun tanadar muku dukkanin ƙananan kaya na yara da na manya na zamani. Idan ba ku ga irin kayan da kuke bukata ba, za ku iya yin oda. Mu kuma za mu nemo muku a duk inda yake, kuma za mu aiko muku shi a duk inda kuke. Kada ku manta, Akwai Swag Boutique. Rashin jini, rashin tsagawa shine takenmu. Sai mun ji ku.